Indiya. Ai tun ɗazu nake jiran ki anan. Tun ɗazu kake jira na anan. To me kuma lafiya? Na ji kina haɗare ne. Ai dole in haɗa rai. Tun yaushe nake ce maka ka kawo kuɗin gaisuwa gidanmu. Tun yaushe nake gaya maka kaƙi. To ya kake so in yi? Kuma yanzu ka zo ka ce kana so na? A ba dan Allah ki mun uzuri mana. Gaskiya ni matsiyaci ne gaskiya ban da komai. Sai dai in ke za ki tura gidanmu ki tura amma dai ni gaskiya wallahi ban da kuɗi. Auka ke. Matsiyaci fa kace. Wallahi ni ban da kan ma miki boye wallahi. Sai kuma ni in tsaya da matsiyaci tsaya da matsiyaci. Akan me? Na farko. A haka za ku yi kwante sai ku rube sai mu ga ya za a yi.